Hi guys and welcome back to my channel. A bidiyon mu na na zo muku da wani sabon ADS network wanda ya kamata kai amfani da shi idan kana da website ko kuma ma baka da shi, wannan zai taimaka maka sosai wajen samun kuɗi a online. Da kana samun kuɗi sosai a online ta hanyar amfani da wannan website ɗin. Yes, sakamakon yanzu jama'a mu da yawa da kuka suna harkan abin da ya shafi blogging, wato ma'ana website kenan. Da ga mutum ya yi aiki sosai, amma finally idan ya yi apply AdSense suke karɓa, ya sake suke karɓa, ya tayi suke karɓa. To insha Allah da wannan website ɗin zai taimaka maka sosai wajen ka yi monetize na website ɗinka su fara biyan ka normal kamar yadda AdSense yake, haka shi ma wannan yake. Kamar yadda su Adstera, su AdSense, su Profela suke, haka shi ma wannan yake da taimaka maka kai apply da su yi approving na website ɗinka, za su fara showing ADS a cikin website ɗinka, su fara biyan kuɗi duk wata. Ko da baka da website da ka iya amfani da wannan website ɗin ka samu kuɗi sosai a online. So amma kafin mu fara bidiyon, kar ku manta da follow, subscribe, like and share. Idan kuma kana da wata tambaya ko neman wani ƙarin bayani game da wani abu ko kuma wannan ɗin, za ka iya magana a Telegram. Zan ajiye muku link na account ɗina na Telegram a ƙasa wannan bidiyon ko a sama, ko kuma ka duba comment na farko. Zan ajiye muku link ɗin account ɗina na Telegram, ko ka shiga Telegram ɗin ka yi searching Voice Edit. Da gani za ka iya mun tambaya kuma wani kala ne, insha Allah da ma reply. Facebook kake kallo wannan bidiyon, da ka zo gashi na a saman bidiyon yadda na saka, da ka taɓa inda aka saka Simo ɗin nan, za ku ga yadda na saka muku ga link ɗin nan. To shine da ka shiga link ɗin wannan ɗin, ko kuma ka zo ka duba comment section na farko. Idan ka duba comment za ka ga link na website ɗin. Sannan kar ku manta da liking na wannan bidiyon domin yana ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku yi sharing ɗinsa, ga a sama nan da aka saka alamar follow ɗin nan, sai ku danna ta. Idan kuma a YouTube kake kallon wannan bidiyon, da ka so nan wajen da aka saka shi ma ɗin, da ka taɓa shi description, to za ka ga na ajiye muku, da ka ga na rubuta ga link ɗin, za ka shige shi, shine link na website ɗin. Idan ka shiga, kar ku manta da liking na wannan bidiyon, sannan ku danna mana wannan alama subscribe ɗin, ku zaɓi all domin samun duk wani bidiyo daga zarar mun ɗora. Ko kuma ka zo ka duba comment section, shi ne kamar da kuke gani, shi ma zan sa muku ga link ɗin da nan, za ku shiga dai kai ku ciki. To after ka danna link ɗin, da farko dai kai ka cikin website ɗinmu ne, da ga duk wani ƙarin bayani game da shi wannan website ɗin da ka ɗan karanta. Idan ka zo da ga yadda aka saka alamar sign off, idan ka danna shi dai kawo ka nan wajen. Idan ya kawo ka nan, wannan shine website ɗin. Idan ka kawo ka, so da ga dai buɗe maka kamar haka. To kasancewa mu yanzu bamu da account, za ka danna gashi nan a sama yadda aka saka alamar publisher ɗin nan, na muku indicating publisher, da ka danna shi. So idan ka danna shi, gashi nan dai kawo maka sign up for free ɗin, da ka taɓa kansa. Ta ka shiga dai goda maka haka, gashi nan. So nan da ka saka I am the publisher, your name, da ka saka email ɗinka, ka saita password ɗinka, gama komai kamar yadda kuke gani. Duk ba su da wani wuya, sai buɗe account wannan nan da aka saita, ko publisher ne ko advertising. So da ka zaɓi publisher, sai ka creating ɗin account ɗinka. So after ka gama sai ka buɗe account ɗinka dai kawo kanan, shi ne feature na shi wannan website ɗin. So gashi nan kamar yadda kuke gani nan, da ka zo idan da ka saita website ɗinka, za ka danna yadda aka saka manage site and zo. Idan ka shige shi kamar haka, so kana shiga shi a nan sama ga yadda aka saka add site, za ka taɓa, sai ka yi adding site ɗinka. Da ka yi adding ɗin, to dole sai site ɗinka ya kasance ka siyi domain. So idan ka yi adding site ɗinka, da ka saka nan ga nan mainstream ga non mainstream.
ka zaɓi mainstream. Non-mainstream shine kamar bidiyon da su na sa ka tallallika kamar wanda ba su dace ba dai. So ka gama za su baka code ne, shi ma script ka je ka saka a cikin wannan ɗinka. Za su baka script. So shi nan ga nan payment history, ga payment da suka wannan ɗinka. So kasancewa wannan sabon account ne na buɗe, akwai ainihin wanda nake amfani da shi. Ganin statistic za a gani yawan mutanen da suka wannan ɗinka. Sannan idan kana da wani tambaya kuma ga live chat ɗin su nan, za ku iya chatting da su wannan ɗin a nan ƙasa haka. Za ku iya chatting da manajan ka ku yi magana akan ko in kana da wani problem ko wani wannan haka. Ga referral program, za ka iya gayyatar wani ta link ɗinka don ya zo yi wannan, da ka san 5% na abin da duke samu. Account. Ka shigo account, da ka saita payment method ɗinka, wani kalan payment method kake bukata za ka iya zuwa ka saita shi. Sannan za ka iya amfani da direct link ma. Invoice, payment information. So anan da ka iya zuwa ka cike, ka zaɓi wani kalan payment method kake so. Za ka zaɓa ga sunan, ga su Bitcoin, Facebook, PayPal, USDT, with money to wire transfer. Ashirin duk wanda kake so ne za ka iya amfani da shi. Bitcoin kagan kana harkan crypto wannan dai zama ka wannan, ko da ba ka yi ma kamar dai fi sauƙi Bitcoin ko kuma USDT. Ashirin nan da ka saka wallet address ɗin kawai, lokacin biya kawai na za su turo maka da kuɗinka. Ga invoice information nan, da ka zo ka cika invoice information ɗin nan, ka cika wannan ɗinka. Country, company, city, zip, postal code, address, da ka zo ka cike shi. Manage sai da yanzu nan kuma idan baka da website ma za ka iya samun kuɗi a wannan website ɗin. Ga yanda aka saka direct link, da ka zo ka ba wa link ɗinka ne, da ka zo ka zaɓi nan a ciki mainstream ko kuma non-mainstream, duk wanda kake so sai ka zaɓa, ko sai ka danna add link. For example, kuma ne. So ko kana gama da ka danna add link ɗin nan, zai maka generating new direct link, da ka iya zuwa kai je Bitly ko kuma wani wannan kai shorten link ɗin ke da Ubuntu, ka je ka yi monetize ɗinsa, ko a Facebook ko WhatsApp, duk da yanda kai ga kake da mutane dai da su wannan. Ga dashboard da wannan. So idan kana da blogger kayi AdSense sun karɓa, za ka iya monetize ɗinsa da wannan website ɗin, suna biyan ka kuɗi. So kana sa script da suna nuna showing talla a cikin website ɗinka. So jama'a, nan bidiyon na mai zo ƙarshe. Kar ku manta da follow, like and share. Mun gode. Spreading all around my room, my world's so bright, it's hard to